A karkashin jagorancin shugaban jamhuriya Alhaji Isu Muhammadu a garin Margu jihar Doso to na nisa Zaburo kai kallo da sauraron kusa'o'in alherin da za a shinhidawa a wannan karkara bikin da za a yi a ranar 5 ga watan Agusta 2018 a wannan gari na Margu inda za a ga somawar wani sabon hurujen Compact Niger a albarkacin kyakkyawar hulɗa ta tsakanin ƙasar Niger da ƙasar Amerika na husa'ar Millennium Challenge Account. Hurujen Compact Niger kaji wani buɗi na alheri kumshe da ayyukan noman damuna, ayyukan gandari, ayyukan kiwo, ayyukan gyaran hanyoyi waɗanda suka sadu a wuri ɗaya domin yaƙi tukun da al'amarin wata ranar talauci a nan ƙasar mu ta Niger. Allah shi kai mu shi ba da ikon halarta. Amin suma amin.